Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yau cikin ikon Allah a jihar Yobe a wani gari da yake karkashin local government na Bursa local government da kenan an samu wani mai shago sun yi fiya shi da wani bawan Allah akan concession na dala 314 ya siyi a tamfa da yadiddika sun amince kuma ya tura ma fayi a ɗaya akan naira 157 kenan akan duk dala 1,500 kenan. Malam mai shago ya abin yake? Ya zo ya same ni ya ce min yana da fayi zai yi sayayya yana buƙatar kuɗi zai yi. Na ce masa gaskiya ni bana bada kuɗi amma zan karɓi fayi in bashi kaya. Ya ce a wannan farashi zan karɓa. Na ce masa zan karɓa a farashin dala 314. Sai ce min kowace dala akan nawa kenan, sai na ce kowace dala mu bata a naira 500. Shine muka lissafi naira 157 ga kuma kayayyakin da ya ware ya zaɓi ya diddika da leshi da atamfofi da mata kalma ga su nan gaba daya ya zaba. Mun yi lissafi kudinsa naira 157 ya kare. Shine yace to yana bukatar da Allah ya bidiyo amma da wani mai bukata za mu iya bashi namban waya domin ya tuntube mu muna karba. Malam me zaka ce kai da aka bai kaya? To zan ce alhamdulillahi yau Allah ya nuna mana dama tun da aka fara harkar fayi muna ganin wannan alheri ne kuma muna ganin ci gaba ne, muna ganin kuma zai kawo sauyi a duniya ma gaba daya. To saboda wannan shine yasa ma yanzu na lallabo na zo gurinsa, matsala ce ta same ni shine yasa na zo gurinsa, ko ku dama can ina dan sayan kaya dai jifa a wajensa. To yanzu shine nan Allah ya sa da na zo gurinsa kamar da wasa sai ce zai karɓi wannan fayi. Na ce to alhamdulillah tunda zai karɓi wannan fayi shine na haɗa wannan kaya ga su nan kamar yadda ka gani. Kaga wannan lehi ne, wannan atamfofi ne nan kagan su nan, ga su nan ga yadiddika abinan shaddodi a ƙasa, ga takalman nan kagan su nan leda uku. Leda uku ne nan takalma. To alhamdulillah. Mu ga transaction din ga nan plus 1 fayi. Mu ga naka da ka tura mar. To amma mai shago ka san yadda fayi yake a ƙasar nan kuma ka karɓe shi a wannan farashin? Babu matsala duba da yanayi da ake ciki. Ai wasu ma suna karɓar shi akan farashin consensus na dala 314. Mu kuma kaga a dala 314 muka karɓa. Domin gaskiya ni kaga ban san kun yi wannan transaction ba, wucewa na zo ya Allah ka na kuna yi na tsaya, amma fa na yi mamaki sakamakon ga 'yan uwa a Najeriya suna aika fayin nan akan naira 500 300 sai nake mamaki.